To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato kasar Iran tana nan tana harba cross missile kala daban-daban. Don wannan karar da ta harba shi na yanzu, wanda a yanzu yana tafiya ne a 'yan sakwanni a 'yan mintuna wanda ba su gaza 1 zuwa 2 ba, wanda ta canja su a yanzu haka babban birnin Haifa yana ne yana ɗiban kayayyakin aiki. An ɓata matatan mai, an kai hari inda jiragen ruwa suke, jiragen yaƙin ruwa suke, an kai hari gurare daban-daban. Wannan karan dai a yanzu nan cikin daren nan ba fa babban birnin mamaya bane wato tana abin da yake iban wuta, a'a Haifa ce da kanta, kuma ta ce ɗaya bayan ɗaya ka za ta yi wa biranenta. A yanzu haka ta harba irin wannan hatsabiban cross missile din, ba masu tafiyan, ba masu dogon zango ba wanda ake suke ɗaukan mintuna sama da rabin awa, a'a na yau din ta harba su wanda ba su gaza minti 4 zuwa minti 3 ba, kuma ta ce wanda za ta yi da shi gobe ba zai gaza minti 1 zuwa minti 2 ba, wanda kuma za ta yi tafiya zai jibi ba zai wuce 'yan sakwanni ba, ya kai inda ake so. Haka za ta ci gaba da yi musu, duk da suna nan suna mata ruwan mizal da jirage ba kakkautawa, tana kokarin karewa. To dai a yanzu ta harba natan, kuma natan shi yake dira, nasun kuma kare shi ake yi. A ci gaba da addu'a. Barka da zuwa tashar Kano. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan channel. Gode.